Barkanku da haka, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Yau ma ga wata hanya mai sauƙi wacce za ku yi downloading a Instagram bidiyo ko hoto. So tari za ka ga mutane suna so su yi downloading a Instagram, abun baya yiwuwa. Domin ka san yadda za ka yi downloading a Instagram bidiyo ko audio, ka biyo mu cikin wani bidiyo na mai tarin albarka. To mu je mu fara wannan bidiyo na mai albarka. Na shiga cikin application ɗina, gashi nan zan shiga cikin Instagram, na buɗe shi kamar haka, kuna ganin sa. Misali bara ga ɗan wani guri nan mai ɗan ɗigo guda uku a saman nan, gashi na taɓa shi, kaga abin da ya bamu kamar haka. To bara ka ga na clicking ɗin shi kamar misali, bara ka ga ya buɗe mun na ya kawo nan cikin abin da nake son zan yi amfani da bitmap, gashi na taɓa shi, zan yi downloading wannan bidiyon. Za mu shiga ciki, kaga shigo da mu cikin nan. Already kaga ya nuna downloading, to kaga bara mu yi downloading ɗin, bara ka gani. Kaga har ya yi downloading ɗin cikin ƙaramin lokaci, ko sakan 5 ma bai fi ba. To yanzu bara in buɗe maka kaga bidiyon da na yi downloading. Hanya ce mai sauƙi, ba wata wahala. Kaga yanzu har na buɗe maka, kaga bidiyon da na yi downloading yanzu. Allah ɗan uwa, wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka mana subscribe. Mun gode. Ku sai da mu, ma sai da ku. Ku tallafa mana, mu tallafa juna. Ɗan kyawa ciki edit, ina godiya.